a san ka kwata ba san ka ake ba kai ai jiya kawai ka ce an ɗauki amarya an kai wa ango na rantse da Allah da ni ne kai sai kai wallahi ba zan basu ba wallahi ba zan basu ai ka suke ka basu in ka basu ma ni ya daina kula ka wallahi haba da Allah an raina maka hankali wallahi ba sa san ka a gidan nan na rantse da Allah ka san me Sadiq Okay. To yanzu kana ina ne? Kai dai kullum hajjaji. Okay, to shikenan ka jira ni yanzu nan da 5 minutes zaka ga zuwa na. Insha Allah. Lafiya na jikin kira ni. Allah ya sa dai lafiya. Lafiya ba dama dai maganan wannan yaron ne. Gabaki ɗaya na kasa gane ma lamarinsa. Tunda ya fara bibiyar yarinyar nan yan makotanmu. Gabaki ɗaya ya canja lamarinsa in faɗa maka na kasa gane masa kaga kwanaki ba sai da ya tafi ya je ga malami sai kaga irin dukan da aka yi masa a hannunsa duk ya farfashe sannan kuma ina faɗa maka shekaran jiya da yamma haka ya shigo gidan nan yana kuka da ya ganni ya share hawayen shi nayi juyin duniyar ne ya faɗa min abin da ya faru amma ya kasa to tunda ka san harka ne na maza shi yasa na ce bari in sawo ka a ciki ko da ka san abin da yake faruwa watakil kai zai iya faɗa maka. Kwarai kuwa ba zai iya faɗa miki ba saboda soyayya suke da wannan yarinya. Soyayya? A lokacin da suka fara soyayya da wannan yarinya duk wani abin shi dole zai ɓoye miki. Yanzu shi wannan yaron har ya san me ake cewa soyayya? Kwarai kuwa har da ma wanda ba su kai shi ba don a wannan zamanin za ki ga yara ƙanana wanda ba su kai shi ba ma sun faɗa soyayya ballanta na shi. Amma abin da ya kamata ki shi ne ki ɗauke shi ki kai shi ƙauye ya je ya ƙarasa hutun shi wataƙila bayan nan idan ya gama hutu wannan tsawon lokacin da ya ƙauye zai iya manta da ita. Ai kuwa abin da ban mamaki kamar wannan yaron a ce wai shi ya faɗa soyayya. To ki daina mamaki domin kuwa mu muke ganin abubuwa a waje saboda haka abin da ya kamata ki ke to shi kenan ya na iya haka din za a yi ina ji shi kenan. To abin da zai ma baka mamaki ka san Sadiq dan gidan Hajiya Bintu mana to ranar da aka gama birthday shi ya zo ya same ni na dawo daga office yana gaya mun cewa wai ya ga wannan yaron ya riƙe hannun Muhibba Idris ma in baccin Allah ya sa sun haɗu ya riga sun haɗa ido da shi da nema yake yi ya kama ta abin ya matuƙar bani mamaki wallahi abin da yaron nan yi sai ya ce da ya gansu sai ya ce mata zai je ya dawo Allah ya kiyaye na kira ƙaura a waya abin da zai ɗaure ma kai kuma sai ga yaron ya dawo kwatsam baccin ƙaura ya tare shi ban san abin da zai faru ba to ba ma wannan ba sai bayan kwana biyu gashinin ya zo ya haɗa setup an fita da yarinyar daga gidan nan abin nan ya fara ɗaure min kai lamarin nan yana bani mamaki sai sa na ce bari in kira ka in ji a ina kake in zo in tattauna da kai in san menene mafita. Wato na je jawabanka amma dai gaskiya tun farko kai ganganci ba haka ya kamata a ce kai ba. Ka san illar soyayya kuwa? Illar da soyayya take yi wa dan adam haka take yi wa mashaya. Ka san mashayi ba za ka taɓa raba shi da shaye-shaye a lokaci guda ba sai a hankali. Haka soyayya take. Mutanen sun riga sun shaku da junansu yanzu ka zo ka raba su kai tsaye dan kana zarginsa ko to misali sai wannan rabuwar da kai ka riga ka raba su a fili ka gani to amma kuma a zukatansu ba su rabu ba ya kake tunani nan gaba idan sun zo sun haɗi me kake tunanin zai faru saboda haka kai kuskure
amma har yanzu ba ta ɓaci ba. Akwai shawarar da nake tunanin zan baka. Shawara ita ce shine abinda ni nake gani ka je ka same ta kan bata wayarta, sannan kuma ka ce mata komai ya wuce. Idan da hali ma har ka kira saurayin a gabanta ku dan tattauna ka nuna mata komai ba komai bane, sannan sai ka ce to shikenan kin yarda da abin da kike, na yarda da abin da kike so, ni ma za ki yarda da abin da nake so. In ta ce me zai hana, ka san dole za ta yarda. Ka ce to a shawara ina so zan kai ki ƙauye wurin yan uwana, wurin su Haladu nan zan kai ki jama'a jiyan wurin Haladu. Idan na kai ki a wurin jama'a jiyan a nan za ki na son ki ɗan yi min sati guda, domin ina son na koyi abin da larabawa suke yi idan suna son ɗansu ya koyi balagar larabci, suna ɗaukar su kai shi ƙauye domin ya koyi balaga ta larabci da kalma. To ni ma ina son ki koyi kalmomin Hausa, nake son kai ki ƙauye ki ɗan yi sati 2. To a cikin wannan lokacin idan tana kallon abin da bata saba ganin sa ba, to za ta manta da shi insha Allah. Ko bata manta da shi duka ba, to zai rage raɗaɗin soyayya, zai rage daga cikin zuciyarta. Wannan ita ce shawarar da nake ganin za ta dace. Ka ji ko? Allah ya tsare. Barin jiyan sallama ƙaura kawai. Kuma ita zan ba ta wayanta. Shikenan. To shine wannan ita ce shawara. Ko? To masha Allah. To amma dai kafin ka tafi ya kamata ka dan samu ko mangwaro haka a dan dama maka sai ka tafi da shi gida ko? Aminiya. A'a. To, Alamina za ka je na ganka haka cikin farin ciki. Wallahi abokina aka siya sabon mashin, shine zan je in dan dana. To? Shine na farin ciki hakan nan? Shi din abokina ne irin na jiki na. Shi yasa zan je. Ka dai ce za ku je ku yi shiririta. Ba wata shiririta. Ai shi kenan. To ala lafiya kai sauri ka dawo. To. Yana kin wani haske ne kin yi fresh. Kai haba, ni fa bana son tsokana. Me abin tsokana to? Ai gaskiya ce. A tare da ai kai ma dai ka sani. Ba abin da na sani sai gaskiya. Inda na kin canza kin yi fresh. Ba ma wannan ba. Ni ka san ma me? Ni fa duk ba wannan ba, wai menene na yi fresh duk ba shi bane. Kai ma ai ka yi kyau. Amma ni ka san me yake damuna a cikin zuciyata? Na rasa me ya saka in dai zan tsaya da namiji bana jin komai a cikin zuciyata. Amma muddin zan zauna ina hira da kai kuma ina tare da kai sai in dinga jin wani iri a cikin zuciyata. To a cikin zuciyarki take jin sa. Ni ma ban san me yasa ba dai. Aminiya. Kina Alhaji Awwal Rafata subhanallahi Alhaji Awwal uban magaji Allah da sarki Alhaji magaji ya biya ka bashi da bashi ya biya rawu gida in mun je Allah ta shi kafa wallahi long time no see wai na ka shiga ne wallahi muna da wallahi ka san in baka duka ne mu ka shiga daji kawai kyanu da yawa zama gida na wata ne zaman gida ma ya biya koyi mana koyi wallahi mun yi mishi an kusa ɗan kare na ka zo a sace mu ɗan durin uwa na kusa cinye mutum 3 akan karen nan kai wai akan wannan bujin sun da shi ɗan mutum sun dawo da shi kana ji duk yana bada wuri na ce kai kan ruwa jawabi da ya yi yawa to ba dole ba da sa zan sa tun daga farkon layin nan ya san waye goje kuwa ba ma san bakon fuska Allah ya ce mutum da ina gode ka gane yaran na gane shi wannan a duk wanda na sa gudu sai na gane shi ya gudu kai wasu gudu sarkina La ila masali ila ina yin ka goje. An sadiku. To aka yi na gasa cin magani kake me bare ne? Ya sadiku ya naga ka zo kai kuma kes ne. Me faru? Ka ji abin da alamin da mu ba suke cewa kuwa. Kai yana kudaje a nan. Ko ni ne ya zo ya soke dan yawa. Durun wani yara ne sai su rinka mana kashi a gurin nan za mu ci uwar yaro mun. Ina jin ka me kace?
ka ji abin da Alamini ko da Muhibba suke cewa ko? Ban ji ba me suke cewa. Ni ka san ma me? Ni fa duk ba wannan ba wai menene na yi fresh duk ba shi bane kai ma ai ka yi kyau amma ni ka san me yake damuna a cikin zuciyata na rasa me ya saka in dai zan tsaya da namiji ba na jin komai a cikin zuciyata amma muddin zan zauna ina hira da kai kuma ina tare da kai sai in dinga jin wani iri a cikin zuciyata. To kai rariya fa ba san ka take ba ko baka isa ka raba su ba ba za ka kuma iya taɓa raba su ba ba ka hakura kawai. Wallahi goji da gaske ne ba san shi take ba na rantse da Allah na gaya mai. Da komun wayarka ka ɗauko ta nace da sauri. To me yake da wayata? Kunna recording. Yanzu fa yaran nan fa ya bar gurin nan ba. Duk abin da suke sai ya zo ya gaya mana. To hatta magana yau da suka yi sai da ya zo nan ya gaya mana. Abin da ya zo yana gaya mana shine wai in dai yarinyar nan ta gan shi wai tana jin wani iri. Ita ka gane a zuciyarta take jin wani iri. Ka gane waye ni ma dai duk ban gane tukun ba amma haka take dan jin wai wani iri. Yaran nan ai duk abin da suka yi sai ya zo ya gaya min a nan gurin ba. Kullum sai ya zo nan wallahi ka san menene bai daɗe da barin gurin nan bai yanzu ne ya bar gurin nan ka san yaron na yadda ka san zawo yake baya iya ɓoye sirri wallahi baya ɓoyewa komai sai ya zo ya zayyane mana shi a nan gurin kana ji yanzu kashi ka je ka kunna mata da kwadin ɗin wallahi ka kunna mata ba za ta ƙara kula shi ba wallahi sai ta dawo Allah mutumina wallahi Allah kai kana shaye-shaye amma kanka baya kawo ta mu a banza an gaya maka muke shan ɗanyen ba mu je kai ka je da Allah ka Allah kana gaisa da goje ya fi ka caji Alami ya ka san wani abu jiyan nan fa wannan gayan ko wadannan tabon wala Allah lalle ai kai da ka gudu ka ware ka gunta ta kai ali burin ga mata fa yana yi karfe 5 na tashi gida Allah mutumin nan kawai tausaya mai ne amma wallahi da hita kwana Allah wallahi ai jina tafiya za a yi da mota ko Kaduna ko ina za a tafi da ita Allah gane shi kawai tausaya mai ne komai ta gudu za a je da ita mun bangare ya gyara ba ai wani gyara Allah normal ne dai ba ka tsula ka tsula shi to normal ne to wannan kuma kira na ni ba hello karin ya dan yi dai amma ba wai can irin can yi din nan ba kin gane sai aga ne da ake waya ne da mutuniyar a haba da Allah Allah nake da mu a wani magaisa wa da za ku gaisa da kenan wai shi ke ne yake cewa in baki wai ku gaisa ni kuma na ce ba zan bayar ba wani kishi kawai ji ne ban da ra'ayin bashi ya za ka wani ko na to ai magana gaskiya ce ke ga kawai ban ƙara masu zuwa da kai wajen nana bai billahi ba ƙara zuwa kan mi haka da kai nana ta kace na rantsa Allah ban ƙara zuwa da kai wajen nana ba okay zan kai gaskiya ba zan dawo ba me yasa in dawo a'a dazu ba na zo ba ni fa kin ga ba fa wani san zuwa fa nake gidan ku ba kin gane dan haka kawai momi don Allah momi na ce don Allah wai mene ma dadi ne wai mutum idan ya laifi don Allah ai ya kamata a gaya masa sai ya bada hakuri to tunda ya riga ya ce komai ya wuce ya hakura ina ganin ai sai ki bar wannan magana ba sai kin yi bincike akan abin da ya faru tunda har ya hakura to shikenan bari in je in duba abin da daura a wajen. Okay, zo. Muhibba, bana bakin cikin ganin ki tare da Alamin domin kin fi sabawa da shi a kaina.
kuma ni dan uwanki ne ban so in ganki cikin bakin ciki ba. Amma matsala ta ɗaya da Alami, ba mutumin da za a yarda da shi ba ne. Ke mutum ce da kike iya faɗan abin da ke cikin ranki, shi kuma mai iya bayyana sirrin shi ne. Dan ɗazun ma na fita na je majalisa na ji ana magana ki, don haka ma ne rakwari. Magana ta kuma? Gashi ku. Yanzu fa yaran nan bai bar gurin nan ba. Duk abin da suke sai ya zo ya gaya mana. To hatta magana yau da suka yi sai da ya zo dan ya gaya mana. Abin da ya zo yana gaya mana shine wai in dai yarinyar nan ta kai shi wai tana jin wani iri. Ita ka gane a zuciyar take jin wani iri. Ka gane waye ni ma dai duk ban gane tukun ba amma haka take dan jin wai wani iri. Yaran nan ai duk abin da suka yi sai ya zo ya gaya mun a nan gurin ba. Kullum sai ya zo nan wallahi ka san menene bai taɓe da barin gurin nan ba. Yanzu ne ya bar gurin nan. Ka san yaron ne yadda ka san zawo yake baya iya boye sirri. Wallahi baya boyewa komai sai ya zo ya zayyane mana shi a nan gurin. Muhibba lafiya? Lafiya Muhibba? Menene? Ki mun magana mana menene? Kana waje? To ka shiga mana. Muhibba, me fara ne? Me fara wai? Kusa na ce maka je ka fara son ganin ka. Amma ke mun bayani ai. Kai? Ka fita. Ka fita daga gidan nan bana son ganin ka ko? Ina so ka sani daga yau kan na ƙara ganin ka a nan gidan. Ka shedi nake niwa ka wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da zaka ƙara zuwa nan gidan. Idan baka ba duk abin da na maka ga maka ka kana ji na? Amma saya me ba wai duk me dalilin wannan abin? Haje ko bana buƙatar lana. Hadda marina? Ba wani abu. Da akwai su akwai yarda ban boye miki sirri na dan ke ce hasken raina wannan shine buri da akwai su akwai yarda ban boye miki sirri na dan ke ce hasken raina wannan shine buri alkawari zan baki ban san mai damunki komai bata miki ranki wannan baya tsari na dai kana san bebinka kare da ka bata mata ranta ka zama kana rike sirrinta wannan shine burinta dai kina san bebinki kare da ki bata masa ransa ki dinga adana sirrinsa wannan shine burinsa ni shawara ce zan ba ku dinga adana sirrinku kada ku yarda da 'yan tsirku masu je muku sirrinku da akwai su akwai